ga takaitaccen bayani. Za mu rinka yin wannan karatun in Allah so duk ranakun asabar da lahadi ta watan musulunci, bayan mun dawo hutun alhamis da juma'a na watan musulunci da muke, wato alhamis da juma'a na ƙarshen watan musulunci mukan yi hutu. To asabar da lahadi da za ta biyo baya, to za mu rinka yin wannan karatun insha Allah. Kuma karatun za mu rinka yin shi ne so 4 a kowane wata, amma dai wannan watan da yake farko ne za mu yi 2 ne kawai. Yanzu yau gashi mun yi, to gobe da safe za mu yi insha Allah. To amma daga wata mai zuwa, wannan watan da aka shiga kenan ƙarshen shi, to in muka yi da safe karfe 8:30, karfe 8 afwan zuwa 9:30, sai kuma mu sake yi da la'asar madadin karatun muslim karfe 4:30 zuwa karfe 6. shine abin da za a yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina sanar da malaman makaranta duk irin wannan asabar da lahadi din, to sai su sanya za su tsara wa yaransu. Duk asabar da lahadi din madadin karatu da za su zo karfe 8, to sai su rinka kai karatun karfe 10 ko 11. Duk wannan dai kamar yadda ne ishara a wa'azin da muka yi jiya, kafin Allah ya taimake mu ne wajen gina wancan babban guri wanda shine asalin babbar cibiya ta mu ta 'yan darul hadith. Nan dilreshe ne, a can ne za mu samu babban ɗakin taro wanda a lokaci guda zai iya ɗaukar dubunnan mutane, maza da mata, yara da manya insha Allah.